maganganun da ake kan mu fa sun kai wuya, muke aika sako kowace nahiya. Sanarwa akan yan fim. Wannan aiki mai suna wasiƙa zuwa ga masana'antar fim an yi shi ne domin jan hankalin mutane akan abubuwan da ke faruwa a cikin masana'antar ta shirya fina-finai. Ba an yi shi bane ba don cin zarafi ko kuma tozarci. To don haka kada ku yi wa wannan aiki namu mummunan fahimta. Wanda wannan concept sabo zai fara zo muku wannan shekara ta 2023. Wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shine Hausa Michael Bash mai kiyaya. Ni kuma a bashe suke na creating domin kawo muku wannan sabon concept domin muna leƙawa cikin masana'antar ta shirya fina-finai, muna zaƙulo waɗansu abubuwa da ke faruwa. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za a gabatar muku da bidiyo ɗin wannan waƙar mai suna wasiƙa zuwa ga masana'antar fim. Maganganun da ake kan mu fa sun kai wuya, muke aika sako kowace nahiya. Kayan ka ai bai kai mu raba ba.